Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tashar tamu ta gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku jerin mawaka goma da suka fi yawan masoya da kuma karbo a wajen jama'a a shekarar nan ta 2021. A zaɓen da aka kaddama ta hanyar social media. Amma kafin nan ku danna mana subscribe da kuma alamar karawa don samun shirye-shiryen mu. Mun gode. Gaskiya 24 TV. Na goma fitacce matashin mawaki Abdul Diwan wanda tauraronsa ke haskawa a cikin matasan mawaka. A wannan karon ya kera wakar soyayya mai suna Shalelena kuma babu muryar mace a cikin ta. Waka ce mai sanyaya zuciyar masoya wanda ya sa masoya ke matukar son ta musamman mata. Mawakin ya zazzaga kalaman soyayya da yake nuna cewa yayi wa masoyarsa ne. Wakar ta yi tasiri a wajen masoya don mace ta saurare ta in har ta fahimci kalaman mawakin to za ta samu sanyin zuciya akan soyayyarta domin waka ce mai rasa zuciya. Wannan yana daya daga cikin abubuwan da ya samu suna a shekarar ta 2021 har yayi nasara ya taho a na goma. Na tara, Ado Gwanja. Sanin kowa ne cewa hazikin mawakin ya fiye yin wakokin biki wanda ana iya cewa wakokin mata ne. Mafi yawanci ba a san dalilin da ya sa ya shahara a wannan fagen ba, wanda ya sa ma har ake kiransa da limamin mata. A cewar shi dalilin da yasa yake yin wakokin mata shine domin mata su ne iyayen biki, kuma masu iya magana suka ce inda baki ya karkata nan ake zub da yawo. Yawanci ana ganin cewa jarumi ya fara fitowa ne a matsayin dodoru a fina-finai, sai dai a yadda ya bayyana cewa ya fara aiki ne a masana'antar nishadi ta bangaren waka. Yace sama da shekaru 12 yake waka, sai dai kuma a wancan lokacin ba san shi ba, kana bai samu kudin da zai shiga studio ya buga waka ba. Tabbas kuwa wannan mawakin yana da masoya masu yawan gaske musamman mata. Na takwas, Sadi Sidi Sarifai. Mawaki ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi baiwar rera wakoki cikin muryoyi daban-daban. A lokacin da marigayi Rabilu Musa Dan Ibro yake raye, Sadi Sidi Sarifai shi yake rera masa wakokin da yake fitowa fina-finai da su. Ya sha karɓar lambobi yabo a bangarori daban-daban. Tun lokacin da Rabilu Musa Dan Ibro ya kwanta dama, Sharifai tauraruwarsa ta fara yin kasa. Amma ga abin mamaki, bayan zaben da muka yi sai muka ga Sharifai har yayi nasarar ya zo na takwas. Haka na nuna cewa yanzu yana da dimbin masoya da suke son sa har wa yau. Na bakwai, Dauda Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rarara wanda aka fi sani da Rarara haifaffen jihar Katsina ne. Shahararren mawakin siyasa ne a Najeriya. Mawaki ne kuma marubucin waka ne, wanda ya taka muhimmiyar rawa wajen rera wakokin siyasa ga 'yan siyasar All Progressive Congress a babban zaben Najeriya na shekarar 2015, musamman ma ga shugaban Najeriya na yanzu wato Muhammadu Buhari da gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari. Rarara ya kasance sananne ne a yayin babban zaben Najeriya na shekarar 2015 lokacin da yake rerawa wakoki da dama ga Muhammadu Buhari da kuma adawa da shugaban Goodluck Jonathan a galibin wakokinsa. A watan Satumba na shekarar 2020 ne Rarara ya nemi gudunmawa daga masoyan Muhammadu Buhari don tura masa naira 1000 don sakin bidiyon minti 2 na yabon Muhammadu Buhari. Cikin awanni 48 ya karbi naira miliyan 57 don sakin wakar wacce ya yaba Muhammadu Buhari. Na shida, Adam A. Zango. Adamu A. Zango an haife shi ran 1 ga watan Oktoba shekarar 1985. Shahararren dan wasan Hausa fim ne a garin Kano, kuma mawakin Hausa ne kuma mai koyar da rawa ne. Adam A. Zango ya dade yana wakokin hip hop da na soyayya da kuma na R&B da ake yin su a zamanance. Yawan masoyan da ke da shi a duniya shi yasa ya nasara ya zamanto a na shida a cikin mawakan da suka fi farin jini a shekarar 2021. Na biyar, Ali Jita. Yawancin wakokin Ali Jita an saka su a masana'antar fina-finan Hausa wato ta Kannywood, amma wasu daga cikin album ɗinsa an sai da su a wajen Kannywood. Yana waka yan tare da shahararren mawakin nan Nazifi Asnani da kuma Fati Niger a matsayin abokan arziki. Har wa yau shahararren mawaki ya yi waka tare da Naziru M Ahmad mai suna Mama, sannan ya yi waka tare da Umar M Sharif mai suna Kano. A shekarar 2018 Ali Jita ya yi wata waka mai suna Love. Wakar ta lashe lambar girma na jadawalin wakoki da suka fi kowanne a shekaran, a inda wakar ta zo na biyu kamar yadda BBC Hausa suka dauko rahoto. Ali Jita ya amfani da salon ingausa wajen rubuta wakan da kuma rera ta. A shekarar 2019 ya yi bidiyon wakansa mai suna Arewa Angel tare da jarumar Kannywood mai suna Rahma Sado, sannan ya yi bidiyon wakan mai suna Love tare da Hadiza Gabon. Wannan kare ya isa ya samu masoya a shekarar 2021.
Na hudu Umar M Sharif. A shekarar 2020 Umar M Sharif shine yayi nasarar zamantowa na ɗaya. To amma a bana wasu mawakan sun sha gabansa da yawan kuri'u. Wakar Ciwon Idanuna waka ce ta soyayya sansan wanda aka saka ta a cikin fim din Ciwon Idanuna. Fitaccen mawakin shine fito a matsayin jarumin fim din tare da Maryuda Yusuf kuma suka hau wakar. Umar M Sharif ya rera wakar ne tare da zabiyar da ya fi yin wakokinsa da ita, wato Kairat Abdullahi. Umar da Kairat sun nuna kwarewa wajen zuba kalaman soyayya da shauki, wanda hakan ya taimaka wa wakar wajen samun fice a social media, musamman a wajen matasa. Ita kuma wakar da kananan yara suke rera ta tamkar su suka kirkiro ta. Wannan yana daya daga cikin abubuwan da ya sa ya yi nasara ya zamanto a na hudu. Na uku Naziru M Ahmad. Naziru M Ahmad sarkin waka an haife shi 17 ga watan Afrilu shekarar 1985 a jihar Kano. Shahararren mawaki ne kuma marubucin wakoki ne a Najeriya. A watan Disamba shekarar ta 2018 tsohon sarkin Kano Muhammad Sunusi Lamido Sunusi ya nada shi a matsayin sarkin wakan sarkin Kano. Naziru ya yi suna a shekarar 2021 bayan bayyanarsa a wani shiri da gidan talabijin na Arewa 24 suke gabatarwa mai suna Labari Na. Ya yi wakoki guda biyu a cikin shirin da ya samu miliyoyin makallata. Tabbas wannan yasa ya samu masoya masu yawan gaske a shekarar ta 2021. Na biyu Hamisu Breaker. Jaruma ce waka mafi fice da jan hankali a cikin shekarar ta 2020. Fitaccen matashin mawaki Hamisu Breaker Dore ne ya rera ta, shi kadai ba tare da muryar mace ba, kamar yadda yawancin wakokin masana'antar fina-finai ta Kannywood suke yi. Mawakin ya yi amfani da kalamai masu rasa zuciyar masoya, kuma ya nuna korewa wurin sara kalaman da dole duk wani masoyi da ya ji wakar sai ta shiga ransa. Saboda mamayar da wakar ta yi a shekarar ta 2020, yawancin mutane ba su san cewa Hamisu Breaker ya yi ta ne tun a cikin shekarar ta 2019 ba. Wakar ba ta yi fice ba ne har sai lokacin da guntayen bidiyon wasu matan aure suna rawar wakar a gaban mazajensu a falukan gidajensu cikin shaukin kauna suka fara yawo a shafukan social media. A saidiyan wannan wakar tasa ta jaruma, Hamisu Breaker ya yi matukar suna a idon duniya. Na ɗaya Nura M Inuwa. Nura Musa Inuwa kuma ana kiran shi da Nura ko kuma M Inuwa. An haife shi a shekarar 1989 a cikin jihar Kano. Nura ya shahara sosai a fannin wakokin soyayya. Da yawa daga cikin mutane na ganin cewa babu wani mawakin Hausa da ya kai shi iya rera wakokin soyayya. Hakan yasa ya samu dimbin masoya a duniyar Hausawa. Nura M Inuwa yau shekaru biyu kenan da bai cire wani album ba. A baya an san shi ne da fidda album biyu a kowane shekara. Amma wannan karon an ji shiru har tsawon shekaru biyu ba tare da ya fidda wani album ba. Wannan dalilin kadai ya kai ya rage masa masoyansa a shekarar ta 2021, amma hakan bata faru ba. Da ikon Allah kuma shine ya nasara ya zamanto a na ɗaya cikin mawakan da suke da ɗimbin masoya a cikin shekarar ta 2021. Idan bidiyon ya muku dadi ku danna mana like. Mun gode da kallon wannan bidiyo da Gaskiya 24 TV. Amma kafin ku tafi, ga wani ɗin tambayin da zamu muku da za ku amsa mana shi a ta comment. Cikin wayannan mawakan, wani mawaki ne ya fara waka bayan na har yayi suna? Sai ku amsa mana da tambayar a ta comment. Mun gode.